Sunana Muhammad Kabiru Bawo, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da suka dawo daga Sudan don lokacin da ake yaca. Da farko dai muna zaune cikin lafiya, sai one afternoon haka sai muka fara jin harbin bindiga haka da rana. So dama tun before that day akwai movement na troops na sojoji across the state haka suna moving. So mu dai ba mu san me ke faruwa ba that time, sai da abun ya fara ne shine muka fara jin bindiga bombs haka kan nan. So kowa dai aka advising kowa ya tsaya indoors. Bayan nan dai first day da dare kowa na gida saboda waje dai bayan da mutum zai fita don it's not safe. And after that first day, second day haka sai aka fara magana da gwamnatin Najeriya yadda za a evacuation saboda garin is not safe, ana samun casualties na war, mutane suna yan gari mutane na mutuwa. So yan cikin Khartoum ma yanayi masu zama mazauna can suna barin gari suna koma ƙauyuka suna barin cikin Khartoum. So da suka fara tafiya gari ya fara zama ba komai, sai sojoji kawai suna yaki da kansu. Buildings ma sojoji ma a cikinsu akwai masu raiding na buildings hakan nan ma goods. Bayan nan ma akwai bata gari da in ka fita za su zo su same ka su kwace abun hannunka su maka rauni. So after that day aka kawo first set na wanda za a ɗiba, aka kawo buses wanda za su tafi Egypt kenan. So aka zo aka wunne, so ni ban samu na shiga wannan ba, so su suka tafi Egypt. So bayan nan dai muka jira days a wurin dai still ba abinci ba ruwa, yana wahala. Aka dai muka jira, at last dai aka zo dai aka kawo buses in. Bayan nan an kawo su muka shiga muka haɗu muka bar cikin Khartoum. A Sudan ma rayuwar da kasance a Sudan da muka je aka ajiye wasu maza a wasu hostel. So ni dai lokacin hostel din ya cika, sai aka kai mu masallaci. To a masallacin nan dai muke kwana. To hostel din ma da masallaci, hostel din ma dama shi ma gaskiya ba wani kyau ne, don bayan gida abubuwa dai na rayuwa dai babu, kuma gwamnati ba su provide na abinci ba, har ma masallacin ba su provide na abinci ba. So mu 'yan masallacin ne ma kwamiti hakan nan su ne suke dan kawo mana abinci hakan nan dai inda muke samu dai mu ci. To mun yi satin mu daya a Sudan dai. Bayan nan an zo an fara evacuation in farko an fara abun da yake mu jirgin Najeriya aka ce ba wasu permit na sauka a can Sudan ba. Dama za mu shiga Jidda ne, sai shi ma bai zama possible ba ta ruwa, sai aka zo Sudan airport din. So jirgi ɗaya da ake yanzu kuma kowane jirgi kaɗan yake ɗauka. So mutane kowa na ta panicking, wasu ma sun shiga depression, ganin wasu ba lafiya ma hakan nan. So after that day ana ɗaukan kaɗan aka zo har ni ma na samu suna na ya fito. Bayan 1 week kenan da zuwan da muka zo na Port Sudan, bayan 1 week na samu suna na ya fito, aka zo na je airport aka samu a jirgi aka dada mu Najeriya. To in samu dama dai in koma ci gaba da karatu na dai, inda za a dauke ni a wani jami'a ko wani wannan inda dai ba transcript dai zan karba, tunda dai yanzu Sudan ban san yaushe za a wannan, kuma in ma tsaya da wannan yin kafin nan dai